mota ce ta tankan mai fetur wanda ta sami faduwa misalin karfe 11 na dare to haka dai mutane sun fito ana ta hayya hayya kuma zuwa karfe 12 haka sai ta samu ainihin kamar tanki ya fashe sai wuta ta tashi to wannan wuta ta kama ci wanda ta kai har kimanin karfe 3 na wannan abu na dare bata mutu ba. This strategy is a very serious strategy. We have a oil tanker explosion in different hospitals.